sa ɗaya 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 a cikin ɗaya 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 a cikin ɗaya ɗaya mafarin kirgiya zatin Allah ɗaya ya fito haske ɗaya ɗaya a cikin ɗaya ɗaya mafarin kirgiya zatin Allah ɗaya ya fito haske ɗaya. Allahu gwani ɗaya gwani asalin ɗaya sarkin fasali ɗaya cikakken haske ɗaya cikin harshe ɗaya zan zo da batun ɗaya da fitar numfashi ɗaya ɗaya a cikin ɗaya ɗaya mafarin kirgiya zatin Allah ɗaya ya fito haske ɗaya sun masalatu kaliki ala imamul anbiya wanda da haskensa kayi komai baki ɗaya alaye har sahabihi na sabaki ɗaya saji kokin ɗaya da waliyai bai ɗaya shakti jani da jiyali da barhama soyin ɗaya ɗaya a cikin ɗaya ɗaya mafarin kirgiya zatin Allah ɗaya ya fito haske ɗaya Allahu gwani ɗaya cikin hikima ta ɗaya da yayin nufin fitar halitta kwaya ɗaya kalallahu kun fayakun sai da hasken ba ɗaya haske na fita ɗaya cikakken bawa ɗaya cikin haske ɗaya yayyo komai bai ɗaya ɗaya a cikin ɗaya ɗaya mafarin kirgiya zatin Allah ɗaya ya fito haske ɗaya zancen Allah da shi da haskensa guda ɗaya hasken ya ɗayanta rabu ba wani banda shi ɗaya sai rabi ya gazgata faɗin haske na ɗaya ya ce ni ne ɗaya ni ɗaya kai ma ɗaya bayan ɗaya ba ɗayan da zanyo tamkar ɗaya ɗaya a cikin ɗaya ɗaya mafarin kirgiya zatin Allah ɗaya ya fito haske ɗaya cikin hasken ɗaya aka yi komai gaba ɗaya komai biyu an yi don ɗayan ba shi da kishiya samai kan sai wuta ruwa duka baki ɗaya lahira har duniya aljanna wuta da maikiya dukan makiyin haske ɗaya zai shiga hawiya ɗaya a cikin ɗaya ɗaya mafarin kirgiya zatin Allah ɗaya ya fito haske ɗaya mai waye mai wannan sufar banda guda ɗaya ya sauka a ɗan adam da sufarsa cikakkiya daga aikin annabawa sun zo da batun ɗaya sun yarda da shi ɗaya sun bayyana saƙon ɗaya hasken Allah ɗaya Muhammad khairul anbiya ɗaya a cikin ɗaya
haske ɗaya ya yake ba wanda zai sani sai Allah ɗaya. Misali sidi na yi karambani gaskiya, Allahu gwani ɗaya na roƙon yafiya. Ka tsare ni da tintiɓe na harshe ko zaniya. Ɗaya a cikin ni ɗaya, ɗaya mafarin kirgiya, zatin Allah ɗaya ya fito haske ɗaya. Ɗaya a cikin ni ɗaya, ɗaya mafarin kirgiya, zatin